ƙasa matsala. Za mu fara yin aikinmu ne ta hanyar yin amfani da social media. Mu tunasar da 'yan ƙasa cewa suna da damar da za su iya yi wa shugabannin su kiranye, daga nan kuma sai mu yi amfani da ƙwaƙwalwarmu. Mu canja ragowar. Barkanku, sunana Gautam. Ni ɗan ƙasar Indiya ne. Sai dai na je na yi karatu a ƙasar Turai wanda har na samu aiki a can. To amma na dawo ƙasata ne domin na dangwala zaɓe, saboda son ƙasata a cikin zuciyata yake, kuma ba iya ni kaɗai kawai ba. Na san gabaki ɗaya son Indiya da ƙaunarta a zukatanku yake. Sai dai babban abin damuwar shine wasu suna shirin lalata mana zuciyar. A ka'ida ya kamata a ce ƙasarmu ta kasance lamba ta ɗaya a duniya, saboda muna da abubuwan da yawan ƙasashe ba su da. Amerika suna da ƙarfi da kuma iko, hakan ne ba su damar zama lamba ta ɗaya. To amma abin mamaki shine duk gabaki ɗayansu mutane ne. Ta haka ne suka samu wannan ikon? To ta hanyar rike gaskiya da kuma ƙaunar junansu ne kawai. Matukar idan akwai ƙaunar juna, to muna da ƙarfi da kuma yawan da Amerikan da kanta ma tsoron mu za ta dinga ji. Ni na tabbatar da haka, domin na je na zauna a cikinsu na ga gabaki ɗaya yadda suke ɗabi'unsu. Sun san kansu da kuma 'yancinsu, ba sa taɓa bari wani ya zalunce su. Akan shugaba ya cuci talaka kwaya ɗaya, 'yan ƙasar sun yadda su fito gabaki ɗayansu su yi zanga-zanga akan ba su yadda a zalunci wannan talaka guda ɗaya ba. Hakan ne yasa komai yake tafiya daidai. Ba kamar mu ba, ku auna ku ga me ke faruwa. Maimakon shugabanninmu su zama suna tsoron mu, su dinga ƙoƙarin kyautata mana, sai su yi amfani da ƙiyayya junanmu da muke su sa mu ta sheƙe kawunan. Ku auna ku ga abubuwan da suke faruwa. Shugaba dai ba shine wanda zai fito ya yaƙe ku ba. Yana daga ofishinsa a zaune zai amfani da talakawa 'yan uwanku su zo su dinga yaƙa ku. 'Yan sanda da kuma sojojin da ake amfani da su wajen yaƙar mu gabaki ɗayansu idan kuka auna talakawa ne kamar mu. To amma an cusa musu ƙiyayyar. Maimakon su taimaka mana, ba za su yi ba. Gwamnati su je su ta taimakon shugabanni domin an cusa musu tsoro gabaki ɗaya a cikin zukatansu. Za a tirsasa su ne da cewa matakar ba ku yi abin da muke bukata ba to za ku rasa makamanku ne. Mu kuma mutanen gari ba ma da ƙaunar junan da za mu iya fitowa idan aka kori ɗaya daga cikin su mu nuna ba mu yadda ba. Wannan dalilin ne yasa 'yan siyasa suke amfani da mu, suke haɗa mu, suke gwara kawukan mu, suke cin karensu ba babbaka. Ya kamata a wannan lokaci mu kawo ƙarshen wannan abu. Mu ƙaunaci juna. Domin idan ba mu ƙaunaci junanmu ba na tabbata ba inda za mu je. Ƙasarmu ta ɗauki hanya ɗoɗar ta zuwa wargajewa. Matuƙar muka sake, shugabanninmu za su kai mu su baro mu su mana sakiyar da babu ruwa. Sun sace kuɗaɗenmu, sun je sun ɓoye. Idan muka afka cikin masifa gaba ɗaya fecewa za su. Matuƙar ba mu cire ƙiyayya da suka sa mana a zuciyarmu ba tun muna yara ba za mu kai labari ba. Wannan aikin ku sani babu wanda zai mana, mu ne ya kamata mu yi da kanmu. Mu ne talakawan da ake mulka. Sannan ba su isa sawo kan wannan kujera ba tare da yaddan mu ba. Kun ga kenan gabaki ɗaya kowane irin ƙarfi a hannun me yake, mu ne muke yin sake da shi. Ko kuma ba mu san kanmu ba muke yin amfani da shi ta hanyar da bai dace ba. Ya kamata daga wannan lokaci mu farka mu san kanmu. Mu ƙaunaci junanmu, mu haɗa kanmu gabaki ɗaya domin mu ceci ƙasarmu da muke ƙauna a zukatanmu. Ubangiji ya ba mu ƙarfi da kuma ƙwarin zuciya da ƙaunar juna. Kada mu sake mu yi amfani da wannan damar da muke da ita har ita ma su ƙwace ta. Jama'a, 'yan ƙasar Indiya, lokacin yayi. Mu cire bambancin yare da addinin da yake tsakaninmu, mu haɗe mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ka ajiye addinin da kake yi a zuciyarka. Ka yi wannan aikin ba don kanka ba domin ka ceci ƙasarka. Hakan zai baka damar ci gaba da addinin ka cikin kwanciyar hankali. Ba irin wannan yanayin da kana yin addinin naka kana kokawa da cikinka ba. Ku sani kada mu taɓa sakewa mu bari tsoro ya yi nasara a kanmu. Da mu sake mu yi haƙuri mu bari tsoro ya sheƙe mu, gwanda ya kasance mun fito mun yi jarumta ta zama ita ce silar sheƙewar mu. Waɗannan shugabannin sun fi mu tsoron mutuwa. Me dalilin da yasa zamu bar su dinga lila mu? Kun san irin ƙarfi da darajar da ɗan dangwale yake da ita a duniya? To ba kowa ne yake mulkar duniya ba, ɗan dangwale ne. Domin zai iya amfani da ɗan yatsa sai ya canza duk wanda ba zai masa adalci ba. Idan da a ce muna ƙaunar junanmu babu wani aiki da 'yan sanda za su yi mana. Domin idan ka je caji ofis za ka ba da kowa muke rigima ba da junanmu muke. Mu canja. Ina roƙon duk wanda ya samu wannan sakon da ya alƙawarin zai tura wa mutum 100. Dan uwa, ni fa baki ɗaya na faskara gane yadda lamarin na zai kasance. To wai me yake nufi mu yi kenan? Wayannan 'yan siyasa ba da abin da ya faɗa a kansu kuma dukkanin su haka ne. Ba sa kyauta mutane da sun ci zaben su. Sun yi alƙawarurruka kuma sannan sun kasa cika su. Yanzu aka ce za a sake zaɓe. Kun ga gabaki ɗayan su babu wani mutumi wanda zai sha a cikin su gabaki ɗaya. Mu muna goyon baya.